yanzu ku kaddara soja boy din nan dan Sakkwato ne, musulmi ne, uwar shi da uban shi dukkanin su musulmai ne. Sai wani bidiyo ya ce shi ya fi karfin a kama shi dan ya fi daurawa kuɗi, ya fi daurawa kaza kaza da sauransu, ya dai maganganu irin na alfahari, wanda yake wannan maganganun nasa a ciki akwai ƙuruciya da kuma cewan gadaran cewan ƙuruciya, kuma yana lokaci kuma yana zamani. Kuma a lokacin inda daurawa bai yi maganar shi ba, da ba yadda za a yi maganar daura ya fara bada umarni ya kamata a kama shi. Me yasa daurawa baka bada umarni a kamo Akpabio wanda ake zargi da yin fasikanci a cikin majalisa ba? Ya kamata ka bada umarni a kamo Akpabio wanda ya nemi ya kwartanci da wata mata sanata da ake zargi sun samu wannan badakalan, kai masa tambayoyi, zargin da ake ma gaske ne ko ƙarya ne. Amma a wannan abun da aka yi shi aka dinga yayatawa, kullum ka gani a platform, ai yaron nan soja boy wai ya gaya ma daurawa magana. Bayan kuma a cikin wasu a haka ake samu suke zagin annabi, kuma suke zagin sahabbai, kuma ana jin su suke maganganu irin na ɓatanci ga manzo. Har na ga wani malami a huɗuba ya zo yana yi ma wannan soja boy din addu'a, Allahumma kaza kaza soja boy, Allahumma kaza kaza soja boy. Waye ya gaya maka cewan ka samu mutum ɗaya kai masa addu'a ta tsinuwa a yayin da ake yin sallah, ko kuma ka yi alkunut kana tsine masa? A wani hadisi ka gani ko a wani aya ka gani kawai mutum bai kafurta ba ka ware shi ka dinga tsine mashi? Ko kafurai haɗa su aka yi gaba ɗaya aka yi masa tsinuwa, ba mutum ɗaya aka ware aka yi ta tsine mashi ba. Kai da kake kira mutum zuwa ga shari'a, kuma ka tara mutane kana alkunut kana tsine mashi, to ya ci gaba da lalacewa kenan. Yanzu misali, duk irin su soja boy ɗin, irin su murja, duk da aka kama su aka kai su prison da sauransu, wane ne wanda kai shi prison din yayi amfani? Irin su Ashir mai wushirya din nan, waye kai shi prison din yayi amfanin da ya hito ya ci gaba da yin wa'azi? Duk wanda ya hito fa ya ci gaba da abun da yake yi, wanda ya lunka na da ne. Don haka in za ka yi alaƙa da mutum ta addini, ya kamata ka yi kyakkyawar fahimta da shi, ka jawo shi zuwa a jikinka, ka nuna mai hikimomi na ga yadda zai yi addinin musulunci, ba ka tozartar da shi ba. Ku yi kira ga mutanenku da aka ƙone, aka yi makisan gilla, ku yi alƙunut ga abin da yake faruwa Zamfara, Sokoto, Katsina da Birnin Kebbi, sace mutane da mata da ake keta musu haddi, ana zina da su, ana yin abun da bai dace ba. Da alƙunut Allah ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya a ƙasarmu, amma kuna alƙunut wai akan mawaƙi, a wani dalili ko a wace hujja? Ya kamata mutane ku dinga kama girmanku da mutuncinku da darajar da Allah ya baku.